Allah yana son ka a rayuwa duk abin da mutane suka iya duk abin da mutum ya sai ka cimma burin ka sannan sai ka samu abin da kake so Cele da mota ku duba Cele da mota Cele ya sayi mota ku duba ta ku gani so ita rayuwar duniya mu mutane mu muke daukan abubuwa shi Allah shi yake komai mu muke da buri amma Allah shi yake da cikawa idan wani mutum yayi tunani tun da farko cewa Cele zai iya zama wani abu har ya amfana ma kansa ko har ya samu wannan babban mota haka za a ce ƙarya ne amma shi Allah babu wanda babu yadda ba zai iya ba shi Allah babu ruwansa da tsarin ka ko yadda kake a rayuwa zaka iya nema ko ba zaka iya nema ba Allah zai bi ta wani sai ya baka Allah zai bi ta wani ya maka kyauta wanda yake kyauta da yake sai al'umma sun gani sai kowa ya gani ya jinjina da cewa Allah ya maka kyauta ko Allah ya maka wata mataba yanzu ku duba Cele da mota idan aka ce Cele zai samu wannan mota hayyar mallaki mota kansa a rayuwa mutane za su ce ƙarya ne amma kashi Cele da motarsa kai Allah babu abin da bai iya ba kuma Allah babu abin da baya yi gaskiya shi Allah komai yana iyawa idan kana zaune sai Allah ma ya turo maka wani abin da kai baka yi zato ba kuma ba za ka taba tunanin cewa wannan abu zai faru da kai ba ko za ka samu a rayuwarka amma kuma sai Allah ya baka yanzu shi Cele idan aka ce wannan shekara ta dubu shekara 2024 din nan za ta zama ta ci gaba gare shi ko ta ya mallaki abun kansa ko har ya rike kuɗi ya samu kuɗi ya yi lalurar sa yadda zai ce ƙarya ne amma gashi Allah ya bashi domin shi Allah ba azalumi kowa bane kuma Allah zai yi ba kowa abin da yake so a rayuwa Allah ya sa mu dace